da zuwa wannan channel namu mai suna Gonar Mawaƙa domin jin zafafan kaɗe-kaɗe masu ƙayatarwa, nishaɗantarwa, faɗakantarwa tare ilmantarwa a kowane lokaci. Sha sauraro lafiya. An kaɗa ma ba ma sha, saboda mene ba ma sha, saboda karnin nonon nan. A kullum farin cikinmu shine mu sanya kallon mu masu sauraron mu cikin nishaɗi da zafafan kaɗanmu masu ƙayatarwa. Barka da kasancewa da mu a wannan channel namu mai suna Mai Waƙa. Gidanmu ba a kaɗa nonon shanu, ko an kaɗa ma ba ma sha, saboda mene ba ma sha, saboda ƙarnin nono. Kamar yadda ba za ku gaji ba, mu ma ba za mu gaji da kawo muku zafafan kaɗe-kaɗenmu a kowane lokaci. Mun gode da kasancewarku da mu a wannan channel ɗin mai suna Mai Waƙa. Sha sauraro lafiya. Hujjar ita ce idan kana ƙaunar mu, biki na al'adunmu, kai o shigar yaran mu a radu ba za mu ki so ba, a radu ba za mu ki so ba. Kun dai san cewa kaɗe-kaɗe ba za su ƙare ba, nishaɗi kuma in dai kuna ta wannan channel ɗin to zafafa kun ji su a kowane lokaci. Sha sauraro, sha sauraro, sha sauraro lafiya. Ranar bikin al'ada gudunmawar mu bada, a tamfa dangin shadda a mu ba za ya ɓace ba, kayan mu ba za su ɓace ba.